sun ce sun ji labarin zuwanka game da komi. Sai dai baka faɗi sunan wanda ka zo a dalilin shi ba. Sunanta Jiji, wanda ke bibiyar ta cikin daji yake. Amma ban san komi ba game da shi. To, abin da yake nuhi da magana ɗaya shine. Ya furta ma zuciyar shi cewa zai armi Jiji. Don haka ba zai fasa ba. Shi kaɗai kuwa yana nufin shi kaɗai ne a gidan shi. Kuskuren da ya aikata ko shi ne yin hukunci akan wanda ba shi ne mai laifi ba. Kuskuren da zai aikata na biyu kuwa shi ne idan ya armi Dije to zai kashe masoyanta. To na gode Boka. Shikenan. Ga wannan. Aje sunan gasa taba mu ba namu bane. Akwai masu su. Aje sunan akwai masu su ba namu bane. Na ƴan aljanu ne. Yawa. Aje nan mu ba mu taba kuɗi. Ba mu taba kuɗi. Na aljanu ne. Ba ne abin da kake nufi ba.